dan tattauna. Yawa. Hello? Hafsa. Ina kofar gidan ku ai. To shikenan ya kamata ki fito, ina jiran ki. Aha, sai kin fito. Soyayya daɗi idan har da kai zani. Na gari a uzurka. Alhamdulillah. Ya harkoki kwana biyu. Wallahi tun ɗazuma nake ta jiran ka sai yanzu ka ƙara. Wallahi ayyuka ne gaba ɗaya suka mun yawa a kai wallahi. Wallahi tallahi yasa gaba ɗaya ke gaban samu zuwa ba. An sa na aiki ne wallahi. Na yi sai ta kwana. Kai, ha ba. To ai ni gaba ɗaya na shiga tunani kullum kawai tunanin ki nake. In fa bacci ne kawai gaba ɗaya sai yanzu kawai ke nake tunawa a rayuwana. In kin ga yanda nake mafarkin ki wallahi sai kin yi mamaki. In ga miki gaskiya. Na ji daɗi, na gode da wannan soyayya. Ai kyau, ni ne da godiya. Kai ma ka san me? A'a, Wallahi Abba ne yake son haɗuwa da kai. Abba kuma? To Allah ya sa lafiya. Wallahi lafiya kalau kwanan nan kawai haka ya ce mun kawai yana so dai ku ɗan yi magana amma ban san akan me ba. To shikenan, babu damuwa. Ni kuma zan yi kokari nan da kwana 3 insha Allah Rabbi zan zo in same sa. Ok to shikenan. Allah ya kai mu. Amin summa amin. Zan gaya mu. Kai, na gaba ɗaya sai ke kara. Dan Allah. Allah, me yake faruwa ne? Kawai soyayya ce. Kin ga yadda yake wani kilewa? Don Allah. Ka san shi a kullum idan mutum yana samun farin ciki za ga yana ƙara samun haske. Kawai ina dai zuciya tana samun sauki ai ka san dole ne mutum ya yi kyau. To shikenan yanzu babu damuwa zuwa anjima za mu yi wa saboda har yanzu ina da wani sauran ayyuka ne. Anjima insha Allah Rabbi in na samu natsuwa zan kira ki. Ok to shikenan amma dai ba dan ina so ba saboda dai aikin ne dai zan Naji, barka ka tafi babu wallahi ba dan damuwa. haka ba yau da anan zamu. Na ji babu damuwa godiya nake. Aha. Ki gaida su. That's it. I love you. I love you too. Ki Bye. gaida su. Ya aiki. Alhamdulillah. Wai da mana dan kabu gana ne. Kuma ina so dan ai sai malam fita. A wallahi ba ma aiki kaga wannan shaddan ma ake aikin to wallahi. Nan da na sanar wannan shaddan na ga can mai tsada ne. Yawa kula da ita. Shaddan namu a shaddan ta kusa daga sha. A cikin Allah wallahi an za goge ta insha Kasa Allah. lokaci kuna kona ka mutane don A insha Allah ba abin da zai faru. Wallahi ba abin da zai kuma ai faru. sauri a mun aikin nan. A yanzu ko insha Amma Allah. ban samu zuwa ba ko da ayata ne zan Ai tuni. wannan yadda da gantan Allah ne tsada ce sai ma. A wannan yanzu Kula da Allah, kula A ma. insha Allah. Kula. Ai ba matsala insha Shikenan Allah. an jima yana don. Maman da bayan turo. To shikenan ya gaido. To fa yau din nan za su samu ko kuɗaɗe ne. Amma akwai ko da yaran nan fa in yazo fa Allah an jima nan fa zan bai ka saboda ni ma ina son dan ji wani kafin da Allah ya aiko. Ai da a wannan ɗan ta. Za a zuwa mata aiki ai na gaske. Salamu alaikum, Malam Tanimu. Kai, gari ne. Ya akwai harka a ƙasa. A zo a ran wata kallele shadda ne saboda zan je gidan sirkaina ne. Zan ɗan Da ba zan baka labari yanzu aka kawo nan. Allah. To wajen Allah ji dan liti ce. Amma kai ka san mutumin nan ba shi da mutunci. Ha ba karka damu. Ba gari gizina ce. Gizina ce ba shi da mutunci. Amma yanzu nawa zan baka to kuɗin. Amma ba wancan farahin na Karka damu zan ƙara ba ai an samu canjin kaya ai. sabon zumun biyu. Zugun uku zan baka. Dan Allah ka taimaka wallahi bai da mutunci. Na ma ƙari Sallar juma'a zai wallahi. je. Ina Kai dawo zan ma baka. da shaddar ka zan baka zugun uku. To shikenan. Kar ba wannan mutumin da Ni na riga na ma alƙawari ai. to shikenan. Amma ka rinke mai ta. Ba damuwa. Yanzu in ka je ka gama cin din ka ka dawo sai ya ƙara mata aiki to Lewa akwai bala'i. ne za ka je gudu duka. Ha ba. Ai ka kwantar da hankalinka wata rana ita dafa kaza dole in kawo ma. Allah ku wallahi. Mun da kula da Ha ba karkara mu. a dai kula ba Karkara mu. a dai kula ne Allah dai kula ne a dare ta kan kai sallar juma'a zai kai dai aiki ka faki ji wallahi ko ya zai mu dai da muke bada Allah ban mu bada an mutumin nan ban da kayan nan ba mutumin nan ya dawo fa zan ibi kashi na a hannu alƙuran Da babanta. In ji me yake faruwa ne? Da ban taɓa ganin sa ba. Ka ga yau sai mu haɗu mu san juna ba.
don haka yau haɗuwar mu ta kan kama tsakanin ni da shi. Sai yaran nan kamata in kira shi in kira ta. To wannan da ma ina layin na ta yake. Yawwa layin ta yanzu zan kira. Yawwa ga layin ta. Hello? Kina ina ne? A yanzu haka ina kofar gidan naku. To shikenan. Sai kin fito. Allah ya kawo miki lafiya. I love you so. Ina jiran ki ba. Ki fito da wuri. Baby. Baby kawai gaba ɗaya kyau kike ƙara ba. Dan Allah. Sosai ma. Kullum ina cikin yin kyau. To ai kai ne kasa. Ke ɗin duniya ce. Dan Allah. Sosai ma kuwa. Na gode. Har da Wannan ciki ne. yaba. Wallahi lafiya kalau. Harkoki ne. Alhamdulillah. Ya uzurka kuma. Alhamdulillah. Ya garin kuma ko ai kuma kwajin magarin ai. To ai. Allah ba kwajin garin. Wane mu isa. Ya baban yana ciki ne. Yana ciki. Yau Kin san daman na miki alƙawarin kan cewa yau ne ranar da za mu haɗu da shi. Hada mu Allah ya sa lafiya. Sai to ya kamata ki sallamo mishi. Okay to shikenan bari in kira shi. Tana. Da gashi na ce na zo. To shikenan babu damuwa baby na Allah ya kawo shi lafiya. I love you. Bari mu bar. Allah ya sa lafiya. Mutum abin yarinya yana neman sa. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum salam. Aro. Bai na wuni. Lafiya gajiya. Ya harkoki A gida. ya uzurka Amma ya amuru su kalau. lafiya kula wallahi. Ina ka nema. Ina zo neman ka. Ya mai yaro. Barka ga hanya. Hanya alhamdulillah. Wannan wata bunjima anan kuma ba. Wallahi baba sabon dinki ne zai yi. Sabon ɗin kuma ka sata ne. A'a baba. Karɓa wajen mai guga. A'a baba. To na gano wannan kayan ba. Kamar ya. Allah ya. Wani ke kira da guga cikin sai. Na wannan take. Ha baba. A da mu na. Kar mi haka da kai baba. A karka je kuma yaro. A'a. A tana ka zo ka zo gida. Kar ya kasance abin ya zo da cin zarafi. Zaman kai kira na waje yarka da lokaci mun zarafi. Assalamu alaikum. Allah ta dimu. Kana na, ka zo maza gida ka zo kana neman ka. Maza ne yanzu na. Dan na ga baba kai ka cin zarafi mana. Me ya faru? kike na bare. Baba abin na kai sai ka cin zarafi. Ba ta zarafi bane kada ne. Ya kamar na gane ta ne. Na gane wannan banjima. Assalamu alaikum. Alhaji Ya, an gajiya. Gida. ba ni Ai, wannan banjima ta da na kai ma ne sai a da goge. wallahi alhaji in ga ma wallahi Na ga wannan abin da ku Allah gane banjima ne. Wannan kanti ne. Yau da gwada kuran ku ai. wallahi sai da Yau da gwada kuran ku. Bari Allah ba yi da mutunci akan ai da ku gane kuran ku ai. wallahi ko yadda daga baki Tunda na gane tunda na gane ku cin zarafi mana. tunda na gane ku ba tunda da fi bane. Wannan kayan na Allah sa sallar juma'a zan je kuka je kuka dare. dan girman Allah ka yaƙuri Assalamu alaikum. Sirka cin zarafi. Allah ka yaƙuri DPO. dan Allah ka yaƙuri Ina ko ba gida. ba ta kai ga haka ba Allah dan Allah ya yaƙuri dan Allah ka saba Wannan ran da iska ne. Abin da sirka Na kai mai guga ka gane ko da nace mu dan je sallar juma'a. Ya goge min ya kamun yanzu. Mai na ga wannan yaron ya zo dan ata saboda dan iska da ya kawo wai ya zo da kuma da binjima ta. Da binjima ta a cikin sa. Ya kai nan sa inda ko rana ba su gani bai sun yakara uku rana ma ba su gani ba. ai haƙuri dan Allah ai haƙuri dan Allah dan Allah ai haƙuri Dadi me yake faruwa? Wannan yaron da ya zo gunki dan iska ai riga ta dai Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ashe kai dama duk kayan da kake zuwa damun da shi guri na dama na aro ne? kuma ta zo ne ma wai Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. da gunki